awa bebena loga hore na ki motunara a i le ku baso bana ra a i ezabe ha we motunara a i mi ma be i bena da da mina na ten suka ana ka binya ka talla be a ke zabe ha we motuna mun na mbur mo ma so ana ana be brana kina na ba ismailu na kana da ba ke masa allah yani hore ka tu mi hi yani ismailu ya ya tamro no maro so en be sunna am be sana ni ka be sana nya kare nyu nyu hi gura ba nyu na mire nya gura na ba dan kare anda ma hore ya na bere anna wada ha jaram bere si ja chi ele ku che wana jaram ngo dina na am bere si bu ya ka be safana ra da ga ya allah hi chi gar mangai ka be ke tina ru puro be ana bonda ga ana ka bonda ga nyu ma ba wasi ana ya na sunta marwa ana jama na bonda ga nyu ma an wasi ana ya shan shan bur na ana ana bonda ga nyu ma an wasi an tule ba na ba ga lan sa kala sa na ka wa ba ba de kuma karama tara no ya an ka ni tara ya ne ku kiro na sa na sa ka wa shika ya daga nyu ma tara bo kera ya dan tu nyu kan ton ta ki ma ya ta tara hi bo a kan ja bo masa allah hi yedde da ha su ba shi ga lo mi hi bure ana ka nyu wa na mi an no nya ne an ba shi nya ana ngana wura na mi an no nya ne an ba shi nya kibit bura wanta di nana mo bota wala yara na mento mo da harba be kero na won no harba be kero na lo harba be kero na rasu ko mon na mento na na yo aba usu mo to na ya me sa ko ya fra ba ka ko ma ka ko ma ka ko da ko ne arka da ne e wo bura di nana billahi iblisa iblisa makara le ba ma ngawa mon na mento si ga ko ma anza le ala ta wa ka je ba ma ga ndara bo ti lu ya ka ya da sha kana ki ya mo ya awon al muslimu amman salima al muslimu bi yadihi wa lisanihi ha ko al islam ba ne ka min al islam ro ba ne awata en ba ne an ne ta ba ka ga nan al islam ya mun nan wannan amma ga karo mun nan sugur karo a sugur ba gandara mun nan ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum awo wannan da awo ko awo wannan da ku ya je no ko dide no jaba nara masa allah a ga wo ko gudu gudu kan ke ro ke amma an da wannan ga bana wannan be ce ko ne ni ko sun ga wannan maran da waya yara hakan da ran na an yi mun nan na da zamana wannan wannan ki da ka kan wannan ma wannan din ta asubur ba billahi ko ba bani asubur ba ko ko har karana har kara wo ko da na a ga da ko no katani ne a gona ba la kana ku ci balla ne billahi tallahi wa baba da wora ya ko da ba so ba insha Allah mun nan ba nan nan mun nan su karo amma alhamdulillah kirna na ba wai na hiki baraka da islam an fara kiri ne mun ke furun wa ku islam ka yi mun nan billahi wa nabara mun nan mun ba mun ne asu ba mun nan bentu ma a hoda kuma a hoda ya wa kun yi daga ku kuma a hoda zuma an wata ba bitu ko mi ra da ne kira ko ta marwara ko ya wa sura ba ku ne adaka ya da na hada wa assalamu alaikum Так вот так, видите?